A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To sunana dai Yarima Muhammadu wanda nake sarauta a garin Yole kusan shekaru da yawa. Kuma Ubangiji Allah ya kawo nan Abuja saboda wannan murna ce shi wannan bawan Allah Haruna a wajena dai ta wani waje ƙani ta wani waje kuma ɗa. To dama abin da ake so a rayuwa duk mutumin ya tashi ya tsaya Allah ce tashi in taimake ka. Mutum ne wanda tun yana yaronsa ya tashi a kan tsaye da ƙoƙari na yadda zai taimaki 'yan uwa da kuma kansa. To alhamdulillahi Allah Ubangiji ya kawo mu wannan rana ta Juma'a har Allah ya taimaka ya buɗe ma ya gina masallaci, kuma wannan masallaci cikin ikon Allah yau za a buɗe shi kuma har ma an ba shi sarauta. To alhamdulillahi ina taya shi murna yanda ya wannan yunkuri ya gyara duniya da lahira. Ubangiji Allah ya sa kuma lahira ta yi masa duniya, kuma yanda yake wannan taimako Ubangiji Allah taimake shi da shi da iyalansa da 'ya'yansa da zuriyarsa. Allah ya sa shi ma ya samu masu gadonsa su yi fiye da yadda yake yi. Sunana Garba Gambo Kaɓade, na zo a matsayin ɗa da shi Alhaji Haruna da uba ne a wurinmu. Ya samu ci gaba, ya zauna da mutane a Abuja lafiya har ya samu mai anguwa saboda samun zaman lafiya da ya da mutane aka ba shi mai anguwan Dutse Layout. Sannan ga masallacin Juma'a ya gina da Islamiyya. Allah sa a mura, Allah ja nisan kwana, Allah ba da zaman lafiya. Na gode. Sunana Aminu Musa Yauta daga Gombe da local government. Mun zo mu wannan gari na Abuja a anguwar Dutse Alhaji Layout ba don komai ba sai don taya dan uwa shi Alhaji Haruna Yole murna na samun wato mai anguwa na wannan anguwa Dutse Alhaji. Muna mishi fatan alkhairi, Allah ya bashi ikon wato jagoranci, Allah ya taimake shi kuma Allah ya sanya albarka. Sannan babban masallaci da ya sa na Juma'a muna addu'a Allah sanya albarka, Ubangiji ya kai lada ga iyaye gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Baffa Abdul Dukku daga ƙaramar hukumar Gombe nake Dukku. So na zo nan garin Abuja sakamakon taya Alhaji Haruna Yole murna na naɗin sarauta
da aka ba shi mai anguwan dutse Alhaji layout. So muna taya shi murna, Allah taya shi riko, Allah taya shi riko. Kuma muna fata dukkan abokanin da yan uwa da suka hallara a wannan wurin, Allah ya sa kamar yadda suka zo su koma gidajen su lafiya. Muna taya shi murna kuma muna Allah subhanahu wata'ala godiya da ya bashi zuciya ta irin wannan aikin da kuma zuciya ta kulawa da mu yan uwansa. Don mu tsakaninmu da shi Alhaji Haruna Inusa Yole babu wani abin da zamu ce sai dai addu'a ita ce kawai tsakaninmu da shi, don irin abubuwan da yake yi mana ya wuce tunanin dan adam, ya wuce mu dai ya tunanin mu ya wuce wannan. Saboda haka mu Allah ya saka masa da alkhairi, mahaifansa da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya haskaka kabarin su, Allah ya sa abubuwan da yake yi na ihsani Allah ya sa su ma su amfana da wannan abu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Inuwa Yole. Ni kanin wannan Alhaji Haruna Inusa Yole ne, wanda za a ke kokarin dashi mai unguwan wannan waje namu, kuma muke fatan bude masallacin da ya gina a nan unguwan. Alhamdulillah muna farin ciki da baki da suka zo nan wajen. Mun gode musu, mun gode sosai, kuma mun gode muku. Da fatan Allah ubangiji ya sanya alkhairi ga wannan abun, wanda ya zo daga nesa Allah ya mai da shi gida lafiya. Mun gode sosai, mun ji daɗi sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Fatiya kafa guda. Assalamu alaikum. Zan yi wani jawabi da cewa abin da ya kawo mu sai mu yi shi. Abin da ya kara zuwa nan gaba daya shi ne musulunci na farko ke. Musulunci da ta hada mu nan na farko sai shi kuma Alhaji Haruna Yole wadda mutumin Gombe ne amma kirkinsa alherinsa wadda ma'aikaci ne a nan Abuja da ya zo gari ya ga duk mutanen garin suna da musiya sai ya nemi tsintsiya shi ma ya sa. Muna son za masa ladi kowa ya shaida cewa duk ba ko da yi shiga gari yana so ya zama ɗan gari zai zama ɗan gari. Saboda haka ina shaida ma jama'an kasan dutse a kowane lokaci a turance no stranger no development. Alhamdulillah, mun gode wa Allah mai komai mai kowa wadda ya hada mu yau domin dalilin nada mai anguwa na dutsen Alhaji layout. Daya daga cikin halin shi na alheri ko na kirki shine ba maganan naɗa shi kaɗai yau ba, ya yi mana abin da musulunci ya ce mu yi. Menene musulunci ya ce mu yi? Ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasuli wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum zalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Kayi da dukiyanka
ko da kanka, to da dukiyan nasa da kansa ya hada ya yi, ya gina mana masallacin juma'a a nan dutsen alhaji. Mun nada shi yau mai anguwan dutsen alhaji layout. A wannan dutsen alhaji kuma ya gina mana masallacin juma'a wanda yau kuma shine za a bude masallacin juma'a din. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri. Ba za mu yi dogon jawabi ba domin nan wurin sabon wuri ne, ainihin ventilation bai ishe mu ba. In ba haka ba, ina jin farin cikin wannan za mu ci gaba da magana har kafin Allah ya kai mu lokacin bude juma'a. Amma za mu so mu taikata saboda a je can a yi shirye-shiryen budan juma'a. Amma ba zan yi magana kadai ba, idan har akwai wani wanda shi ma zai ce wani abu, za mu ba da umarni a ɗan yi ce wani abu, sannan sai a yi addu'a sai mu koma can. Na tashi nan ne a madadin abokane da kuma ƴan uwa na shi Alhaji Haruna Yunusa Yole, mai anguwan dutse Alhaji layout, Sardaunan Gombe Abba, sarkin yakin Yole. To wayannan duka dai kusan titles nasa ne da ake kiransa da shi, kuma wanda ya cancanta Allah ya riga ya bashi. Shi Alhaji Haruna Yole dai mun tashi da shi kusan dukan mu nan abokanai tun muna primary tare, muka yi makaranta da shi, muka yi sakandare, har Allah ya kawo mu nan Abuja muke aiki tare da shi. Wannan waje da ake cewa dutse Alhaji layout da aka zanna a waje yanzu ya dawo gari, wanda duk ba su sani cewa fa Alhaji Haruna Yole yana ɗaya daga cikin mutanen da suka fara zama a wajen nan yana jeji. To dukkanmu da abokanansa da ƴan uwansa fa yanzu mu ma mun dawo muna tare a wajen. Insha Allah duk iya taimako da haɗin kai da goyon baya ta ofis namu da wuraren da muke duka, insha Allah yanzu mun dawo ɗaya dukkan abokanansa, kuma muna godiya. Allah saka da alheri. Su kuma iyayenmu da suka riga suka taho daga gida, kamar musamman shi hakimin Hashidu da mai shi digacin Yole, muna musu godiya. Sun cika iyaye ne wanda duk ya san a yanayin yanzu da mutum zai ɗau lokacinsa ya baro can gida ya zo musamman don wannan abun, ba ƙaramin sacrifice ba. Muna musu godiya da dukkan baƙi da suka riga suka zo daga Yole, Hashidu, Gombe, Abba da duk ƙasar Duku. Allah mai da kowa gidansa lafiya, duk wanda ya zo nan Allah mai shi lafiya, sannan Allah sa a buɗe wannan masallaci, kuma ladan da yake ciki da alherinsa Allah ya tabbatar mana da shi. Assalamu alaikum. Da farko muna ƙara jaddada godiya ga Ubangiji Ta'ala, wanda ya mana sama bigairi amadin tarawunaha, kuma ya halicce mu daga cikin jerin giyannin halittunsa muka zama mutane, ya ƙaddara rayuwar mu har zuwa wannan rana ta farin ciki a gare mu. Na biyu, ina mai isar da godiya ga wannan hakimi na dutsen Alhaji da ya karrama ɗan uwanmu Alhaji Haruna Yunusa Yole, sarkin yakin Yole, Sardaunan Gombe Abba, kuma mai anguwa a cikin wannan dutsen Alhaji. Abinda zan faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man atakum ma'rufan fakafi'uhu. Wanda ya zo muku da wani abu na alkhairi, manzon Allah ce kuma ku yi masa alkhairi. To in yace in ba ku da abin da za ku saka da alkhairin da ya muku, ku yi ta masa addu'a, in ji manzon Allah, har sai wannan addu'an ta cika cewa an yi sakayya. Saboda haka wannan soyayyar da muke kallo soyayya ce daga wurin Allah. An tambayi manzon Allah ya idan ana taiwa mutum soyayya, ya ce wannan albishir ne tun daga nan na farko. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kare rayuwarsa da dukkanin rayuwar musulmai gabaki daya, kuma ya inganta ayyukansa cikin wannan aikin, ya ƙara masa himma da kuma ya kare shi kuma daga sharrin shaidan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai daraja, mai martaba, mai girma hakimin dutse Alhaji Abubakar Bako, da manyan bakinsa hakimin Hashidu da kuma dagacin Yole, da ardo iyayenmu kuma abokanmu,
da manyan 'yan siyasa, daratoci da jami'an tsaro, da shi sabon hakimin dutse Alhaji Layout, mai unguwan to ina ga wannan ya zama emiya kenan. Insha Allah, insha Allah, allai wannan kawai kowa ya ce amin kawai. Insha Allah, Allah taimaka muna. Mu ma bakin ne daga Zamfara. Mun isko masallaci Juma'a kwaya ɗaya tal a wannan garin. Shine wannan masallaci da yake kusa da mu. Yau za a bude masallacin Juma'a na 10. Jama'a ban ji ayin kabbara ba. Masallacin Juma'a na 10 duka a ƙarƙashin wannan jagorancin hakimi mai martaba Alhaji Abubakar Bako. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki wanda yake bada mulki, Allah ya sa wannan kujera ta zama ta emiya. Fatan mu kenan insha Allah ta'ala. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin addu'ar zan isar da sakonni na ainihin shugabannina daga jihar Gombe, kamar ainihin shi injiniya Muhammad Salis, shugaban Jubis na Gombe State, mataimakin Sheikh Balalau na ɗaya, Sheikh Usman Isa Taliyawa, duka ainihin sun naɗa min wannan sako cewa in isar da shi zuwa ga wannan martaba sarkin dutsen Alhaji. Wannan uzuri ne ya hana su zuwa, amma sun wakilto ni cewa in zo don Allah in isar da dukkan abin da ya kamata isar na kalma mai tsarki zuwa gare ka da kuma wannan ainihin masarauta baki daya. Assalatu ala nabi. Alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Cika da suratul Fatiha mai tawassuli da ita. Albarka wannan sura, wannan ainihin area da take da bukatar development na gwamnati, Allah ya jawo hankalin gwamnatin zuwa wannan guri ta zo ta ainihin yi musu dukkan abubuwa da suke bukata na rayuwa. Albarka wannan sura, wannan masarauta, Allah ya kara mata daukaka da albarka. Ya Allah, kai ne mafi sani da muradun wannan sarki da muke gabansa a halin yanzu. Ya Allah, kuma ka san bawanka ne mai bukata zuwa gare ka duniya da lahira. Allah ka share masa hawayensa, ka biya masa dukkan bukatunsa ya rabbal alamin. Ga waziransa nan masu taimakonsa, ya Allah su ma kai musu haka ya rabbal alamin. Mu ma da muka haɗa mu a wannan guri ga baki ɗaya mu da bukatar mu iri-iri duniya da lahira, Allah albarkar wannan Fatiha, Allah ka dube mu da rahama, Allah ka biya mana. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.